AK Media Concept 'yan makaranta. You are the leaders of tomorrow. You have to develop your effort so that you will achieve our own aim and goal. Da Allah idan ba abin da kake ɗauka na wajen Uncle Abdullah mana. Ai in dai ba za ku daina abin da kuke a cikin school din nan ba. A shirye muke da duk laifukan da kuke ma mu ƙarasa buɗe su. Kun lalata kanku kuma kun lalata yaran su. Ai ba zai yi. 'Yan makaranta. Wow, that's so beautiful. Kin gan shi very very beautiful kamar ki ba? Tunda suna karatu sa ayi soyayya da sky is normal ko? Kai ni magana wallahi duk abin da yake kantarwa aji dai na rubuta a allo ko sun gane ko ba su gane ba. Ba sa fahimta. Kai irin munafincin da kake kaiwa na mu staff room ya isa haka. Kama duk cikin makarantar nan karasuwa za ka yi magana da ita sai ka zo kai magana da ni. Ina son yin karatu. Shikenan ina sauraron ka. In fact kawai ina son. To amma ku ba hankali. 'Yan makaranta. Ba Sani Musa ba? Gaskiya kam idan yana masu yadda kika san matsafi. Gaskiya kam ni ina ba da mai shawara mu je mu same shi. Ni matsala na da ku kuta ku ba ku da aji wallahi. Okay, shi yasa kike zuwa late kenan. Baby na ta kaina. To kuma kullum madan haka kullum ba ta tambaye ka sai madan da ka zo kana yi ko madan sai ta janyo mana kai. Masoya ne, abokai ne, ɗalibai ne, malamai ne, duk a cikin shirin 'yan makaranta. I, Muhammad Ali, the head boy of this college, I would like to advise my fellow students in order to ensure that our academic performance is not affected by the long-time break. To wallahi tallahi ka shirya wulakanta ka a makarantar nan. Ƙarya ne. Sai daidai bai dama abin da ya kamata kenan. Hadda ke ko? 'Yan makaranta. Zai dinga zuwa muku dukkanin ranar Laraba karfe 8 na dare. 'Yan makaranta. 'Yan makaranta.